ba zan manta ba da Sheikh Muhammad Abba Aji, wato yaso da dama ina faɗansa waɗansu mutane suka ce me yasa kullum motsi kaɗan Abba Aji, motsi kaɗan Abba Aji. Wato a gaskiya abinda nake samu a wajensa na shawarwari da tattaunawa da nuna sha'awa da goyon baya na ɗorewar karatun nan irin wanda ban samu bane a wurin kowa a nan garin, tsakani da Allah. Kuma ni ba zan manta ba cewa a shekarar 1981 na fara sauraren kaset na Sheikh Abba Aji, a lokacin ko ahlari ban karanta ba, kuma daga sauraren kaset ɗinsa na tafsirin suratul nur da kuma farkon suratul ma'ida ya kimsa mun san tafsiri. Lokacin ba ban san me tafsiri ba. To kaga nan duk mutumin da yake da wannan falala in kai masa addu'a so miliyan baka yi laifi ba a tsakani da Allah. Kuma wannan ke nuna ashe karantarwa ba karaman sadaka jariya bace ba. Kila lokacin da yayi tafsirin suratul nur bai san wani sunansa Ja'far zai saurari wannan tafsirin har yayi tasiri shi ma Ja'far din wata rana ya zo fassara suratul nur ba. Haka al'amarin ubangiji yake. Allah na sanya wa aikin mutum albarka gwargwadon niyyarsa. Da kyakkyawan sa suna ga Sheikh Malam Muhammad Abba Aji, ikhlasin sa ya haifar da ɗalibai da dama a nan garin da kuma inda ba nan garin ba. Bana tsammanin akwai wanda ya samu ɗaliban da duk suka fito yanzu ma suka